Yau za mu doci kalatunmu daga cikin littafin Lomawa Sura 8:35 littafi ta ce, wa zai iya laba mu da kaunar almasihu da ce yi mamu na da ya ce nan. Kunci ne, ko masifa, ko tsanani, ko yunwa, ko huntunci, ko hatsari, ko takwafi, menene zai iya laba mu da kaunar Ubangiji? Allah Ubangiji saba magana ka albarka. Ka magana da za mu dauka yau a wannan lokaci shi na ce da shi me zai laba ni da kaunar Yesu Ubangijinmu. Haya, Allah Ubangiji kaunar shi babu iyaka. Idan mun kalanta wanda ya buruta wannan ya buruta shi a buruce domin ya ba ma kowane mai vi tunani ka tuna da cewa Yesu yana kaunaka, ko cikin wahala ko tsanani ko da yaya Allah ya sa gari yana kama wuta ne, Ubangiji Yesu kaunan shi baya taba lalace na nan daren dandam. Idan ka duba irin lijinjimu da yana faruwa yanzu a wannan zamaninmu ga yunwa ne zai hana kaka da ka bi Yesu, yunwa ne zai sa Ubangiji ya labu da kai, ba zai labu da kai ba. Idan muka duba a rayuwa ma yau da inda ana fama kashe-kashe Krista, dole da lana mu duba abu da yana faru a Jos. Wai kuna kashe mu kuna kolo kamar mu za mu labu da Yesu, ba za mu labu da shi ba, saboda kaunan shi ba shi da burci. Kaunan Ubangiji kamar jirgi kasa ne da yana tafiya sai ya kai fili inda ya kamata sai ya shi ne zai tsaya. Kai ba kai saka laba mu da kaunan Ubangiji ba, gama za mu bi shi har ranar da za mu koma wuri Ubangiji. Ina so in karfafa duka mu masu bi da kana kolo mu yadda mun karanta ya karfafa mu, kada ka ja da baya, kada ka ji tsoron duk wanda zai iya wulakanta jikinka ka labu da shi yana aiki waifi ne. As far as Ubangiji ba zai baci dama ya taba luhu ba, ka gani ai ya lalace duka shirin shi kenan. Kai ita ce ta ma ya sani Yesu zai zama mutum mai amfani a duniya, da ma bai yarda Yesu an kashe Yesu a jiciye ba, da shi da kanshi zai zama bodyguard da zai protectin nashi. Ko kalama to da Yesu ya mutu a jiciye shi ne danun shi ya bude ya ce mun yi asara. Bari ga muku kaunar Yesu ba shi da iyaka. Kaunar shi is forever and ever and ever. Mun fada